Assalamu alaikum, barkanku da yau, barkanku da sake zuwa wannan channel. A yau tutorial mu za mu yi shi ne akan yadda zaka canza yare a cikin Xender app daga Turanci zuwa Hausa ko kuma daga Turanci zuwa Larabci kuma zuwa wani yare wanda ka iya wanda kake son ka canza application din. Da farko sai mu shiga cikin Xender app din. Kaga gashi ya bude, idan ka duba ana saman share za ka download app, photo, music, kaga video file. To yanzu za mu nuna muku yadda za ka canza wannan misali zuwa yaren Hausa, yaren mu kenan. Da farko sai ka yi clicking wurin dot ɗin guda uku da ke hannun hagunka. Idan ka yi clicking ɗin shi kaga ya baka option. To a cikin shi za ka ga top video, ga language, ga setting. To ba sai ka shiga setting ba, sai ka shiga wurin language ɗin nan. Idan ka duba gashi nan yanzu tana yaren English, ka gani wannan green dot ɗin ko? To amma idan ka duba nan duka gani nan duka yaren India ne, Bangla, Gujarati, Kannada, Marathi, Punjabi, Telugu ga sunan kana gani har da Urdu din nan ma ka gani kan ba yaren Hausa anan. To amma ka yi scrolling wurin other language ka gani ga Amharic, ga Arabic, ga Dutch. To sai ka tattabiya anan za ka ga Hausa. Yawwa to ka ga Hausa nan ko? Sai kai clicking wurin Hausa. Yawwa to kaga yanzu ya dawo yaren Hausa. Ka diba da kyau a saman nan za ka ga wurin app, amma wurin photo kaga ya koma hoto, wurin music ya koma waka, wurin video gashi na rubuta da Hausa, wurin media file ɗinka gashi na kuma kana gani ko ka gani wurin click wurin shi kaga storage ɗin ta rubuta wurin ajiya, kamin takardu iro wurin anna babban file masu nauyi kenan. Nan a ƙasa gashi kana gani gagarau game kenan, saurara kuma nan wurin tura kenan. Ka gani an so yaren ta ya sauya zuwa yaren Hausa. Wannan shine hanyar da zaka ga canza ma Xender apps ɗinka yare. Mun gode. Ga wanda suke sabon zuwa na channel sai muna subscribe kuma su danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo kanmu. Ga wanda kuma suka je nan muna roƙon ku da ku yi muna like kuma ku shura ma ƴan uwa da abokan arziki domin su masu amfana da wannan yaren. Mun gode.